Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Makulli 24. Idan wannan lokacinka ne na farko ko lokacinki ne na farko, ki danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Yau za mu yi bayani kan kuskuren da ma'aurata ke aikatawa yayin yin jima'i. Akwai abubuwa da yawa waɗanda ma'aurata suke aikatawa lokacin jima'insu, kuma waɗannan abubuwan suna da illoli daban-daban dangane da lafiyar jikinsu ko addininsu. Ga wasu 'yan kaɗan zan lissafo. Na ɗaya shine rashin gabatar da wasanni kafin jima'i. Wannan ba daidai ba ne ba, domin kuwa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ce, idan ɗayanku ya yi nufin kusantar iyalinsa, to lallai a samu ɗan aike a tsakaninsu. Sai sahabbai suka ce, wane irin ɗan aike? Sai ya ce shine sumbata, kiss da kuma mubashara, rungumar juna. Rashin gabatar da irin waɗannan wasanni yakan haifar da rashin gamsar da jima'i. Shi kuwa rashin gamsar da jima'i yakan haifar da matsalolin da za su iya kawo rabuwar aure. Yana daga cikin fa'idojin gabatar da waɗannan wasanni, zai sa maniyyi ita macen ya gangaro daga ainihin inda yake, sannan kuma za ta samu cikakkiyar gamsuwa. Don Allah a tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Kuskure na biyu shine tsotson al'aurar juna. Mun sha amsa tambayoyi a kansa a nan zauren, kuma mun ce wannan kuskure ne babba wanda ko dabbobi ba su iya yin sa. Shi bakin ɗan adam an yi masa domin yin zikiri ne da karatun Alkur'ani, wai ba don jima'i ba. Duk da cewa babu wata aya ko hadisi wanda ya fito ƙarara ya yi bayani akan haramcin wannan, amma malamai sun yi saɓani, sun kasu gida biyu akan hukuncin yin haka, kuma sun raba hukunci guda biyu. Idan har ya kai ga shan maniyyi, ko malaman malikiya da hanafiya sun ce haramun ne, domin su a wajensu maniyyi najasa ce, kuma bai halatta musulmi ya shigar da najasa a cikin bakinsa ba. Idan kuma maziyyi ne aka tsotsa, to dukkan malamai sun ce haramun ne, domin kuwa shi maziyyi najasa ne a bisa ittiƙafin malamai baki ɗaya. Idan kuma ba a tsotsi maziyyi ko maniyyi ba, to malaman da suka bayar da fatawa a jami'ar Azhar sun ce makruhi ne. Wasu kuma irin su Nasiruddin Albani sun ce haramun ne duk da haka. Kuskure na uku shine yawaita surutai da ƙarfi a lokacin jima'i. Shi ma wannan ba daidai ba ne ba, amma 'yar magana kaɗan domin ƙara ma juna nishaɗi babu laifi, sai dai ba a son cire murya yadda wasu za su iya jiyowa. Kuskure na huɗu shine rashin lulluɓe juna da mayafi. Shi ma wannan ba daidai ba ne ba, yin hakan ya yi kama da jima'in dabbobi kenan. Don haka ya fi kyau a lulluɓe da mayafi, ko kuma lulluɓe wajen yadda ko da akwai ƙaramin yaro ko da jariri ne ba zai iya ganin abin da zai faru ba. Kuskure na biyar shine rashin ambaton Allah kafin a fara jima'i. Ya kamata ma'aurata su kula da yin bismillah tare da karanta addu'ar nan wacce Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ce duk wanda yake son karantawa yayin jima'i da matarsa, to in dai aka samu rabo, to shaiɗan ba zai iya cutar da yaron ba. Ga addu'ar nan: bismillahi janibi shaiɗani wa janibi shaiɗana. Bismillahi Allahumma janibi shaiɗan wa janibi shaiɗan ma razaqtana. Na shida shine kuskure na shida, idan miji ya biya buƙatarsa, to bai kamata ya gaggauta sauka ba har sai ita matarsa ta biya buƙatarta. Na bakwai shine rashin sauya yanayin kwanciya. Shi ma wannan ayar Alkur'ani ta ba da damar miji ya sadu da matarsa bisa kowane irin yanayi, a tsaye ko a zaune, a kwance ko a tsugunne, matuƙar ba dai dubura ba ne ba. Don haka ya halatta ma'aurata su riƙa canza yanayin kwanciyarsu saboda ƙara ma juna nishaɗi. Kuskure na takwas shine saduwa a lokacin da take jinin haila ko jinin haihuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, suna tambayar ka dangane da haila, ka ce masu ƙazanta ce,
Ku nisanci mata a lokacin haila, kada ku kusance su har sai sun yi tsarki. Na tara shine kuskure na tara shine saduwa ta dubura. Shi ma wannan ƙazanta ce wacce dabbobi ba su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsine wanda ya sadu da ta dubura, wanda ya sadu da mace da mahaifiya ko kuma wanda ya sadu da mace ta dubura. Mun gode. Dan Allah a tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa.